Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koka dangane da yacce hukumar Hisba ke aikinta na kame musamman ma yadda take kama mata ba ƙaƙƙautawa da ma maza inda take haɗa su a mota ta turmutsa su. Gwamnan ya fara da cewa a cikin jawabin da ya gabatar a yau inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce Hisba hukuma ce mai albarka wadda muka ɗauka da martaba kuma muka ɗauko bayin Allah wanda muka san za su yi muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano a hannunsu amma ma'anar hukumar shine ta yi abin da yake daidai kuma a baiwa gwamnatin shawara sannan a samu haɗin kai tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki a cikin hukumar. Na ga wani bidiyo da ya tayar min da hankali na inji gwamna Abba Kabir Yusuf inda ya ce kira nake da jan hankali gyaran muke so. An ɗebo motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna maza da mata amma yadda aka riƙa ɗebo su ana duka da gora suna gudu ana bi ana taɗile ƙafafunsu ana ɗebo su kamar awaki haka ana jefa su a cikin hilos wani ma Allah ya kiyaye in ƙashin bayansa ya karye spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada kenan. Wannan muna ganin kuskure ne babba ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kamar akuya a cikin hilos. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero University suke har inda suke ɗakunansu ana duka ana rungumo su ana jefa su a cikin mota. Muna ganin akwai gyara, inji gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf kamar yadda ya wallafa yanzu haka. Labaran dai yana karaɗe shafukan sada zumunta sai dai waɗansu na alaƙanta wannan jawabi na mai girma gwamna da kamun da aka yi wa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya, yayin da a gefe guda wasu ke ganin cewar wannan abu ba shi da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da kamun da aka yi wa Murja Ibrahim Kunya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.